bani abinci ka daɗe na basira kar da in shiga kunci in yi waƙar aure ta ango da amarya sannan yi salati ga mai kyawun niyya manzon nan wanda sunnarsa ba za mu saki ba. Sannan a ciki akwai nishaɗi na fahimta so shi ke sa babba ya zama mai tatata a cikinsa ake yin aure irin na gata yau dai ga ango nan da shi da amarya sun yi koyin sunnar manzo ɗan babba. Zo duba ango ya zamto na kiɗa ya ƴar baba zan so ki mai biyayya dan ba aibu ba na san zaki sanna amarya mai haiba umar yuke na ce kirki angonki wannan da ya zamto mallaki a gare ki to share hawaye dan ga ki ga su gawaye na ga kansa a waje da bikin yar gata angonta gane gare ka shawara za na baka amarya ta zama taka mallaki ce a gare ka na bikin nan har da abokai ga amara kirji ta bikin nan ni kuma na zo don taimaka a waje na bikin auren kauna to tashi amarya